amma bashi dan liti mun ji ana gayyatar mutane nasara jahar nasarawa nadin sarauta ne da za a maka na sarkin yaki ne ko na sarakan yan dambe masu gidajen dambe na Najeriya to gaskiya ni alhamdulillah ban taba sai ma nan sa kaina a cikin wannan rayuwar har a ci wai amfani wani mukami a harkar damba shi nake ne alwana ba abin da ke gabana menene za a ci gaban dambe a Najeriya ya zama na cewa ya samu dukaka fiye da yanda yake yanzu kuma bilaki da gaskiya shekaru muna yin aiki akan wannan damban kuma muna ganin samun nasara kuma a gaban mu da ya nade da sarkin dambe abubuwa daban-daban an yi da sarkin dambe an yi gasu nan da duwa daban-daban na maka na da roƙa da mene ne kuma zama shawarar mu cewa mu ayi mana ba amma na da jahar Nasarawa sarkin Hausawa Nasarawa to duk muna ganin abubuwan da kuke yi kake aikatawa a da wanda ya kamata kai ma a baka sarauta da kuma aikin sarkin magana yayin da sarkin nan ne na muna kuma muna kallon irin adawar da kuke shiga da cikin harkar wasa muna ganin cikin karuwa da kuma da baka sarauta wace to gaskiya sarauta nan ta mun da mu nace ba zan iya ba dai samu ne ina da ba za ta kai ma sarkin yaki ne dan dai na kokari za ba su kace wace to shikenan amma kuma sai mutane da yawa daga cikin sashi na duniya wanda suke ganin cewa dan babu suke ganin cigaban dan mutane da suke cewa lalle sai zai kamata a cikin Najeriya ka buwa ne yake taba yin ayyuke dakin da kake kuma waye ne yake inganta dan mutane duk gidan dan mutane yake Najeriya kamar ba wanda ba za a samu aikin ka ba ba za kuma a samu salon ka ba kuma abubuwan da take dai abubuwa na cigaba na ta kuma dan mutane da ake yin a Najeriya ko ba a san ka dole ne a soka ta da lokaci ne yanzu ɗan kallo ana da ɗan kallo miliyan 1 to ya zama sanar miliyan 5 sanadiyar shi koka cikin dambe kuma abu da kuma ce to ni ba dan dambe ba ne kuma ba bane ce ba ai dai ka taba dambe nan soso ɗaya ne ce ka taba yi ce to ya kamata dai a ce kai din nan yanzu da cewa a ce dan aikin da kai ya kamata a ci gaci ta ai maka ka a ce in aka baka sarkin yaki to kuma nan gaba wani zai zo ya karbi sarauta ta dambe kuma ya kamata cewa kai aikin ka aikin da kai kai shafan sa ka gina abun kuma ka zo baka da tarihi a kansa a ce mutane da yawa sun ce kaza a ce kaza a ce to duk ka bari wani ya zo ya ɗauka wata rana ga ta ta rushe ga zama babu kuma tunda abu ne ba wanda zaka ce ka ci gonan iyakan mutum ba ko ka ci ka hana mutum ya sana'a sabo ka hana idan bane daraja ce da ko kuma kankantanta mutum ya ce zai baka aka ce za a baka dubi ba ka ce baka san ta to shine sa na yarda na abu ce ma kuma da kuma na shigo ciki zan ga comment na mutane da yawa wadansu suna son barka wadansu kuma suna adawa to duk wanda abin da kake gani a duniya wanda na san cewa abu ne na al'umma na cigaba inda ya ga akwai yan adawa ciki ina shigowa shi ne shirkani da bilaki da kasan yi ban ji ciki komai to da alhamdulillah ni na dauki wannan ragama da za a bani na gode Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya sa zama fi alkhairi ne a tare da kai to amma tambayar da nan maka na ga da aka ce za a baka sarkin nan sai ka ce baka su sarkin yaki kake su to me ya faru yanzu har ka dawo ka karba akwai mutane da suka bi ka baya ne ai abin da sa akwai ka san duk abin da aka yi an duba yanayin shekaru da aka yi aka dade ana yin abin kuma aka giggina wasu abubuwa wanda na ci gaba a cikin harkar wannan damba idan aka ce ka ce kai an ka ga maka sarkin yaki idan wani ya zo ya karbi sarauta kaga ya zama na tarihi ka ya zama cewa gajere ne to ka tsaya karbi sarauta ko da dai ka taba yi ko so ne idan wani so maka na iya bar masa amma dai zaman cewa yanzu ne tunda kai duniya take ta haska tana yi da kai to yi kokari ka karba ne a ci a tafi kafin wani lokaci kuma to gaskiya ne amma na san kana fuskantar kalubale a harkar wasannin damben gargajiya ta duniya ma zan ce ba ta Najeriya ba dan na san cewar Kano ta zama tumbin giwa an ce ko da mai kazo an fika akwai salo-salo da ka ringa fitar da su a harkar dambe har akan wannan gasanni na Najeriya ko kuma nace da nan ban jihar Kano ka sai sai motoci ko kuma nace gwamna da sarki sun sai motoci sun baka kuma ka bar amma mutane suna magana akwai damban da akai akwai mota a ƙasa wacce ba ai damban ta ba wai menene shirin ka akan wannan motar to alhamdulillah kamar da kace kalubale ina samu yanzu a cikin wannan harkar da ake sarautar nan an samu comment na mutane wani ma ya ce kokowa kai wani ma ta to ayi kokowa nayi kokowa kuma shi wannan abu ne duk wanda ka sani tarihi ne
a cikin Najeriya nayi kokowa, a cikin Niger da sauran Afrika da sauran duniya nayi kokowa, kuma mutane sun san da cewa kokowa da ni nayi ta mai muhimmanci, kuma nayi iya bakin record ina. Amma a yanzu a Najeriya wannan iska da ke garawa ba wanda inda ka san da harkar dambe gargajiya aka san, da kuma a cikin ta ne suna a cikin ta samu daraja, kuma da rayuwar daraja da ta samu a cikin ta ma, tunda ina cikin gwamnati dolatin jihar Kano nake, muna cikin masarautar jihar Kano nake, ina cikin kuma al'ummar jihar Kano nake. To kaga ko wannan abu ne wanda zan yi alfahari da shi, wanda zan san cewa a'a to ya kamata duk abin da yazo mun da gwamnati shi hannu kuma rubu da yan adawa. Kuma wannan mota da aka ce za a yi ta girma gwamnatin jihar Kano, idan Allah ya yarda a cikin wannan wata muke tsara za mu yi, dan muna bi yanzu gwamnati girma gwamnati shi ce wanda zai zo da kansa ya bayar. To kaga ko tana aka ce mai girma gwamnati ayi zai zo da kansa, kaga mu ba za mu yi saurin mota tana nan a je ba abin da za mu yi ita, sai dai mu kara ma akan abin da muke insha Allah. Alhamdulillahi, kana sa ran cewar cikin karshen wannan wata na Disamba cikin hutu kenan za ka yi wannan wasa? Allah ya yarda. To Allah ya sa muna raye. Wannan za ku ji tattaunawa da Mamman Bashir Daliti, shugaban damben gargajiya na jihar Kano, jami'ar dambe ta Najeriya. Yeah.